Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka wato Abbas World Tech. So a bidiyon mu na baya mun fara bayani akan wannan application da ake ce ma Kinmasa. So yau insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu ga yadda ake amfani da wannan application. So yau za mu yi amfani da wannan application domin mu create din animated invitation card wato invitation card mai motsi. So ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin hakan yana da matuƙar amfani a gare mu baki ɗaya. Idan har yau ka fara zuwa wannan tasha ko kuma ka daɗe kana tare da mu amma ka manta baka danna mana subscribe ba, to muna roƙo ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. So ba tare da bata lokaci ba, ku biyo ni mu je mu ga yadda ake amfani da wannan application domin yin animated invitation card. Barkanmu da dawowa. So in ka kasance ba ga bidiyon baya ba, zan ajiye link din a description, sai ka bi link din ka kalla. So yanzu za mu ci gaba da aiki. So za mu yi clicking inda aka sa create new. So bayan nan za mu zaɓa resolution din bidiyon mu. So za mu zaɓa na farkon nan inda aka sa 16:9. Sai mu sa next. So nan zai ba mu daman da za mu sa background ɗin bidiyon mu. So sai mutum ya duba wani irin background ya kamata mutum ya sa a bidiyon shi, sai ya duba ya gani ya sa shi. So mu bari mu sa wannan bidiyon. So wannan bidiyo ne, short bidiyo haka. So wannan bidiyon shi za mu yi amfani da shi a matsayin animated invitation background ɗin mu, insha Allah. So in kun ga bidiyon nan za ku ga akwai abubuwan da ya kamata mu dan cire su, kamar inda aka sa purple floral din free background, ya kamata mu cire shi. So mu inda muke so daga wajen nan abin da yayi nan wajen shi muke bukata. So za mu zo mu daidaita wajen da muke so, sai mu cutting din wajen. So in za mu cutting, za mu shiga inda aka sa alamun scissors ɗin nan, shi za mu yi clicking, sai mu shige shi, sai mu danna na farko trim to left to play head, to sai mu danna shi. So yanzu gashi ya cire mana daidai inda muke so mu yi amfani da shi. So bidiyon mu za mu yi shi yanda zai dinga mana animating statement na text guda uku. So background ɗin mu ya kamata shi ma mu sa shi guda uku, yanda in wannan text ɗin ya tafi background shi ma ya canza. So yanzu bari mu yi duplication din wannan background din namu. So za mu shiga nan waje mai dot din nan guda uku. So mun shiga za mu ga inda aka sa duplicate. So ya koma guda biyu, za mu ƙara shiga ya koma guda uku, sai mu ƙara duplicating din shi. So yanzu mun samu background guda uku kenan, but kala ɗaya. So amma za mu dinga amfani da shi ne yanda in ya canza, in animation guda ɗaya nuna, so yanzu zai nuna wani animation na wani text ɗin, so shi ma sai ya ɗan canza shi ma, ya canza yadda zai shigo kenan. Yanzu ga background ya zama ready. So bari mu ɗora text ɗin mu. So last video ma na gaya mana in za mu yi adding text, za mu shiga layer, sai mu selecting text, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. So yanzu ga text mun sa, so ga shi iya inda ya tsaya. So dai yadda ya wuce tsayin shi za ku ga ya ɗauke gaba ɗaya. So ya kamata a ce mun expanding ɗin shi, ya ƙara girma, sannan kuma ya zo zuwa daidai background ɗinmu na farko. So yanzu bari mu yi expanding ɗin shi daidai inda muke so. So yanzu ga shi expanded din shi, za mu canza font type. Shi kuma wajen canza font type, za ka yi shiga ka danna wajen da aka sa A din nan. So yanzu mun shiga, sai ka zaɓi font ɗin da kake so ka sa. So bari dai mu sa wannan na farkon. So yanzu mun sa shi,
so za ka iya ƙara mai irin border color ɗin nan, shi kuma za ka yi ƙasa sosai nan wajen da aka sa glow ko kuma outline. So bari mu shiga outline, sai mu onin ɗin enabling ɗin wannan outline ɗin. sai yanzu ga shi a default ya zo mana da baki black border, so za mu shiga mu canza shi, za mu clicking wajen color ɗin, sai mu zaɓi color da muke so. So bari mu ɗau wannan misali sa shi, so ga shi ya fito mana. So wajen nan da aka sa weight, shi kuma yake increasing border weight ɗin, za ka iya ƙara shi ko kuma ka rage shi. So bari mu sa shi ɗan daidai inda ko kaɗan kaɗan ake ganin shi. So sai mu sa OK. So yanzu ga text ɗin ya fito. To yanzu bari mu extending ɗin shi zuwa background na farko zuwa ƙarshe misali. Bari mu sa shi zuwa nan. So yanzu kun ga yanzu in mun taho zuwa ƙarshen background na farko, yanzu in mun shiga wannan za ku ga ya ɗauke saboda ba mu adin text ba, mu adin komai ba a wajen. So yanzu shigowan shi ya kamata mu sa mai animation, misali yanda background ɗin yake shigowa yanda background ɗin ya shigo, ya kamata shi ma text ɗin ya zama yayi animation wajen shigowan shi. So sai mu selecting ɗin shi, mu zo wajen da aka sa in animation, sai mu shiga, sai mu selecting ɗin animation ɗin da muke so. So bari mu sa pop ɗin nan, so mun sa shi. So yanzu bari mu play ɗin shi makan da yi. So kun ga kamar text ɗin ya riga ya zo ko ya riga wannan abun fitowa. So za mu iya matsar da rubutun kaɗan ya zama sai lokacin da yawwa. So ga shi yanzu ya yi. Sai kuma out animation, za mu ƙara kuma wajen mu shiga out animation, sai mu zaɓa shi ma out animating ɗin da zai yi, sai mu zaɓa mu sa fading inda kawai zai ɗauke haka. So bari mu play ɗin shi mu gani. So ya kamata shi ma a ce mun matso da shi, ka a ce background ya fara ɗauke kafin text ɗin. Ya kamata lokacin da background ne yake fara ɗaukewa, shi ma sai mu ɗauke, sai mu shi ma sai ya fara ɗaukewa. Yawwa, so wannan yayi, mun gama da wannan. So za mu shigo next background, shi ma sai mu sa mai text, sai mu shigo wajen text ɗin mu. Wannan za mu iya copying ɗin shi, mu duplicating ɗin shi, sai mu canza rubutun duplicate, sai mu ɗauko shi, to sai za mu iya editing ɗin shi, sai mu shiga edit, a can inda aka sa edit nan wajen, sai mu click na kan shi, sai mu goge Ahmad, sai mu danna OK. Mu sa sunan Ahmad ne, Aisha. Sunan za mu iya ƙara misali weights da invitation card ne na wedding haka, sai mu ƙara wani guda ɗaya inda zai nuna abin da ake nufi. Sorry, za mu shiga mu ƙara duplicate, sai mu shiga edit, sai mu sa
كده ما مساش اسفل ديتا. So yanzu wannan weights ɗin ya kamata mu canza mai font ya zama ba ɗaya yake da wannan ba, mai da shi kamar wannan misali ko zai yi. So ga shi wannan yayi. So za mu iya canza musu animation su ma, misali Ahmad ɗin nan za mu iya canza mai animation, za mu iya sa letter by letter. Aisha ma ita ma za mu iya sa mata letter by letter. So bari mu play ɗin shi mu gani. Mu play mu gani. Yawwa, so wannan ya gama. To sauran background ɗinmu na ƙarshe shi kuma za mu sa date. Za mu sa date, bari mu kwafa guda ɗaya mu amfani da format ɗin da yake da shi. To sai mu ɗauko shi mu janyo shi 28. So ga shi nan mun sa date yanzu. Kuma bari mu matso da shi gaba kaɗan. So bari mu playing ɗin shi gaba ɗaya mu gani. So wajen da aka sa plus ɗin shi zai connecting ɗin, shi yayi connecting ɗin background ɗin. Yanzu za mu clicking ɗin shi, zai ba mu transition effect ɗin da muke so ya dinga yi. Misali in zai shiga next background. So bari mu sa wannan misali. So shi ma nan bari mu sa transition. So a haka ake yin animated invitation card. So akwai abubuwan da yawa da mutum zai iya ƙara. Aka yi adin sound, za ka shiga wajen audio. Bayan ka shiga audio sai ka shiga songs, sai ka zaɓa audio da kake so ka sa. So misali wannan shine bidiyon mu, mun yi cutting ɗin shi, mun sa shi misali. So bayan wannan za mu je mu saving, za mu shiga wajen arrow ɗin nan, mu clicking akan shi, sai kai save as. So gashi nan ina saving. So ya gama saving gashi nan, sai mu gwada playing ɗin shi mu ga yanda aikin mu ya zo. Sai na play.
bidiyon mu ya zama ready. So wannan kaɗan daga cikin aikin KineMaster kenan. So za ka iya abubuwa da yawa da shi a dangane da creativity ɗinka. So haka za mu tsaya insha Allah, sai a dakace mu a bidiyo na gaba. Mun gode. Kar a manta a danna mana subscribe, da alamar ƙararrawa, sannan a mana like, a mana sharing. Sai mun sadu a bidiyo na gaba. Mun gode.